Ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kai rahama ne a gare mu a duniya, kai rahama ne a gare mu a lahira. Muna son ka fiye da kanmu, da iyayenmu, da ƴaƴanmu. Muna son ka fiye da duk abin da muka mallaka. A shirye muke mu bayar da jininmu akan ka ya Rasulullah. Allah kai tsinuwa ga duk wanda suka yi batanci ga annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka wulakantar da su tun a nan duniya. Shi ko Sadiq Sani Sadiq wani mummunan hoton shugaban ya wallafa a shafinsa gami da rubuta tsinuwa Allah ta tabbata ga makon da duk wanda ya batanci ga annabinmu sallallahu alaihi wasallam. Tabbas wannan abin jimami ne da nuna kyama ga duk musulmin da ke faɗin duniya. Bayan su jarumai da dama suka fara wallafa abubuwa kala-kala da suka shafi lamarin. Yayin da wasu ke wallafa hoton la'anannen shugaban suna la'antarsa, sai masu wallafa hoton rubutun sunan annabi suna faɗar daraja da nuna ƙauna a gare shi. Kaɗan daga cikin jaruman da suka shiga wannan zanga-zanga ta yanar gizo sun haɗa da Umar M. Sharif, Baballa Hayatu, Hassan Giggs, Hadiza Gabon, Rahama Sadau, Falalu Dorayi, Hamisu Breka, Umar Gombe, Aisha Tsamiya, Halima Atiti da sauransu. Cikin wanda har yanzu da muke haɗa wannan rahoto ba su kai ga cewa wani abu ba tukunna kan wannan lamari sun haɗa da Adam Iya Zango, Nafisat Abdullahi, Zahraddin Sani, Aishatul Humaira, Sani Danja, Maryam Booth, Maryam Yahaya da sauransu da dama. Sai dai shi Malam Ibrahim Sharukan da jama'arsa bidiyo suka yi suna ƙona hoton wannan la'ananne da fatan Allah ya ƙara masa la'ana ya kuma ƙara wa annabi daraja da wasila da fadila. Na ku MC Malam Ibrahim Sharukan masoyin annabi a koda yaushe. Ya Allah muna roƙonka, Allah ka fi mu sanin waye Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Allah kai ka san darajarsa, Allah kai ka san kimarsa. A darajar da ka sanar da mu ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Komai ba, Allah kai ka sani. Allah an taba mafificinka annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allah masa daraja. Ba za mu daina san manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. A koda yaushe muna san ma'aiki, muna tare da ma'aiki. Duk wanda baya san ma'aiki wallahi ba ma san shi. Muna Allah wadare da abin da wannan ban Allah ya faɗa dan haka dukkan musulmi na duniya ku Allah wadare da dukkan wanda baya san ma'aiki. Allah ka ƙara annabi daraja. In kana tunanin kai mai kyau ne manzon Allah ba a taɓa yin mai kyau kamar sa ba, mai daraja, mai ɗaukaka, mai arziki wanda ba a yi ba kuma ba za a ƙara ba. Allah ka ƙara annabi daraja. Mu muna tare da manzon Allah a koda sallallahu alaihi wa sallam. Ba ma san shi dan haka muna Allah wadare da wannan abu.